Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu barka da warhaka kuma barkan mu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A shirinmu da ya gabata idan ba ku manta ba mun kwana da inda muka ga Umair yana tsaye a gaban Zira take mai gargadin cewa daga yau kai ya ƙara zuwa ganinta har sai tare da izinin mahaifinta. To yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Umair ya kalli Zira ya ce, ban gane abin da ke wakana ba, kada ki bari haka ta faru. Zira ta ce ina ta riga ta faru, sai dai mai addu'ar Allah ya sa komai ya warware. Umar ya kalle ta ya ce na miki alƙawari ba zan taɓa bari haka ta faru ba, babu wanda ya isa ya raba ni da ke a yau ko a gobe har izuwa abada. Zira ta ce babana zai iya kasancewa a kowane lokaci a nan. Umar ya ce haka ne. Ta ce na fi faɗa ma mahaifina zai iya zuwa a kowane lokaci. Umar ya shiru. Zira ta karo ƙofa za ta rufe. Umar ya dafe ƙofar sannan ya ce mata na roƙe ki dakata, kada ki taɓa yin haka. Zira ta ce da abin da zai faru ya riga ya faru. Umar ya juya cikin tausayi sannan ya tafi. Sabahat tana tsaye da ita da Karim. Ta ce ka tura ni waje ko? To yanzu ga shirin na shigo. Karim ya ce me kike yi haka, ki fita daga nan. Sabahat ta ce ba zan fita ba, duk abin da za ka yi sai kai. Karim ya kalle ta ya ce kar ki sa na maimaita abin da na faɗa, ki fita daga nan. Sabahat ta ce duk abin da za ka yi sai dai kai, amma ba zan fita daga nan ba, kuma dole sai na siyar da gidan nan. Karim ya ce haka kika ce? Sabahat ta ce eh haka na ce. Ya ce ina tunanin baki fahimta ba ne ba. Sabahat ta ce kai ne wanda baka fahimci komai ba. Sannan ta fita da gudu ta hau saman bene. Karim ya biyo ta a baya. Tana hawa ta shiga cikin ɗaki ta rufe ta sa mukulli. Karim ya zo ya danna ya ce me kike yi haka, ke wace iriyar mahaukaciya ce, ki buɗe ƙofar nan. Sabahat ta ce ba zan buɗe ba, ka banni ni kaɗai a nan wajen. Ya ce me kike haka, dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Sabahat ta ce ba zan buɗe ba. Ya danno ƙofar, ya danno da ƙarfi. Ta ce kafa ka kuskura ka ɓalla ƙofar nan. Karim ya ce idan baki buɗe ba zan kai ki ƙara kotu, tunda ke mahaukaciya ce. Ta ce akan wane dalili? Ya ce akan kin ɓalla min gida kin shigo. Ta ce ban shigo gidan nan ba har sai tare da izini, saboda haka ba zan fita ba, na ga da izinin Mr. Aihan na shigo. Sabahat ta ce a cikin zuciyarta ta ce kai wannan yana so ya fesa ni a cikin matsala, amma ta zan iya mai bayanin abin da yake faruwa da ni, ta zan iya mai bayani akan matsalar da nake ciki. Ta ce ya Allah na roƙe ka Allah ka taimake ni. Sannan ta je ta jawo wata kujera ta ƙara a bakin ƙofar ta danna. Karim ya ce ki fito mi magana. Ta ce ba zan fito ba, duk abin da aka faɗa ka faɗa a nan, ina jin ka. Karim ya ce ƙawaye na za su zo yanzu nan, ba na so su zo su tarar da ke a nan, ya kamata ki fito daga cikin ɗakin. Sabahat ta ce idan sun zo ka tarfe su a ƙasa, amma ni ba zan zo ba. Tana cikin magana shi suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Karim ya tsaya ya ce ba za ki fito ba. Ta ce ka je ka sallami baƙinka. Karim ya ce shikenan. Sannan ya sauko ya zo ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa sai ga wasu 'yan mata nan guda biyu sun zo. Karim ya ce musu barka da zuwa, suka ce yawwa, sannan suka gaisa. Ya ce ku shigo ciki mana. Suna shigowa cikin falon sai ɗaya daga cikinsu ta ce a'a mu kaɗai ne a nan ne. Ya ce a'a ku ne dai kuka fara zuwa, yanzu nan sauran ma za su zo, ku samu guri ku zauna, bara na je na kawo muku abin sha. Suka ce to shikenan, suka samu guri suka zauna. Sabahat tana tsaye a cikin ɗaki. Ta ce yawwa yanzu zan samu na huta da daddare. Sannan ta zo ta zauna a gefen gado. Ta ce wannan ba zai taɓa fahimta ta ba ko na mai bayani. Ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka taimake ni. Wannan tantirin Karim mamallakin gidan nan na san ba zai taɓa bari na ba. Zira tana zaune a cikin ɗaki ita ma tana ta sharɓar kukanta. Ta ci gaba da addu'a tana cewa ya Allah na roƙe ka, Allah ka sa komai ya wuce,
sannan ta tuna da lokacin da Umar yake mata magana cewa ba zai taɓa rabuwa da ita ba har abada. Ta dawo daga cikin tunaninta tana kuka sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta ce ina zuwa baba. Ta yi sauri ta goge hawayenta sannan ta tafi ta je ta buɗe ƙofa. Kawu Salim ya zo ya kalle ta ya ce Zira lafiya kike? Ta ce ina lafiya ƙalau. Ya ce karki damu komai ya wuce. Ya ce ya na ga baki gyara tebur ba. Ta ce oke na zata baka jin yunwa ne, ban yi tunanin za ka dawo yanzu ba, amma bara na je na gyara. Ya ce a bashi kawai, tunda dai kin gama abincin zai ki zubo mana mu ci. Ta ce tashi kenan, zo ka samu guri ka zauna. Kawu Salim ya tsaya yana kallon ta tana tafiya, yana kallon ta dai ya san a cikin damuwa take. Umar yana tsaye a cikin ofis ya rasa yadda zai shi Safa da Marwa yake ya je ya dawo. Ya fizge necktie ɗin wuyansa ya ce ba zan taɓa bari haka ta faru ba. Ba zan taɓa bari haka ta faru ba har abada. Yana tsaye sai ga Nihat nan ya shigo. Yana shigowa ya ce Umar kai ne a nan wajen har wannan lokacin? Umar bai ci masa komai ba, ya samu guri ya zauna. Nihat ya ce akwai abin da ke damunka. Umar ya kalle sai ya ce aka ka san haka. Ya ce Nihat ya ce wani abu ya faru tsakaninka da Zira ne? Umar ya ce yi magana akan abin da yake gabanmu, mu ajiye wannan maganar. Nihat ya ce koma dai menene, ina fatan dai kana lafiya, saboda yanayinka ya nuna min cewa matsalarka ba kan aiki ba ce ba. Ya ce na zo ne domin na ɗauki fayil ɗin da na manta a nan. Nihat ya miƙa hannu gaban Umar ya ɗauko wani fayil. Ya ce shikenan na barka lafiya. Umar ya ce shikenan sai da safe. Karim suna cikin gida da daddare suna ta dansewa, an kunna kiɗa ana ta rawa. Karim ya kalli abokinsa ya ce masa na gaji da wannan rawar fa. Ya ce to shikenan ka je ka huta. Karim ya je ya kwanta a gefe, shi kuma abokinsa ya kalli wata ya ce za mu iya yin rawa, sannan ya riƙe hannunta suka ci gaba da yin rawa. Wayannan 'yan matan su biyu da suka fara zuwa suna tsaye, ɗaya ta ce ga wata, ta ce ƙawata kin ga ya iya yadda mu rawa tare da shi. Ta ce ni ma na ga haka, mun ban san me matsalar shi ba, bai san me yake damunsa ba. Ta ce to me zai hana ke ki je ki jarraba sa aiki. Ta ce shikenan ina zuwa. Sabaha tana tsaye a cikin ɗaki. Ta ce duk sun takura mutane da hayaniya, yanzu ya kenan idan na fita, gashi ya ce min kan na sake na fito. Ta dafa cikinta ta ce kai yunwa nake ji, gaskiya ba zan iya zama a cikin nan ba, kuma idan na fita ai zai ganni kuma ransa zai ɓaci. Ta ce kawai ma abin da ya kamata na yi kenan. Zira tana tsaye tana zuba wa Kawu Salim abinci a kan plate. Kawu Salim ya kalle ta ya ce Allah ya albarkaci hannunki. Ta ce yau babana a ci lafiya. Kawu Salim yana fara cin loma farko sai ce ya ta me yake faruwa ne, kin zuba siga a cikin abincin nan ne? Zira ta ce siga? Ya ce eh. Ta ce ina zuwa, sannan ta ɗanɗana abincin. Ta ce kai na ji yayi zaƙi da yawa, amma ina zuwa, bara na je na ɗauko maka kwai ka ci. Ta tashi za ta tafi, Kawu Salim ya riƙo hannunta ya ce kada ki damu yata, irin wannan tana faruwa dama, wani lokacin ana samun irin wannan matsalar, kada ki sa kanki a damuwa, ba na so ki damu. Ya ce na san da abin da yake faruwa akan wancan mutumin ne Umar, kuma yanzu shi kenan komai ya riga ya wuce, zai sake ki nan ba da jimawa ba. Ya ce je ki kamo mana kwammaci. Ta ce to shi kenan. Sabaha ta fito tana laɓe a gefen ƙofa, sai wata budurwa ta hankuta ta ce kin ga barka. Sabaha bata ji ba, sai wannan budurwa nan ta zo gabanta ta ce an kawo ki nan ne domin ki mana aiki, karɓi wannan, ina so ki je ki ɗumama min shi ki kawo min. Ta ce aiki kuma wani irin aiki? A cikin zuciyarta ta ce kai bai kamata ne haka ba, in na haka kuma Karim ya gano zai kore ni daga gidan nan,
kuma in na ban nan ban san inda zan je ba. Ta ce shi kenan kawo. Ta karɓa sai ga abokin Karim ɗin nan ya hango ta. Ya ce mata barka ɗan mata ya kike? Bata ji ba ta juya ta yi tafiyarta. Ta shigo cikin kicin ya biyo ta a baya. Yana zuwa ya ce salam. Saba ta tsorata ta juya tsorace. Ya ce ki yi haƙuri na tsorata ki ko? Ta ce ba komai, amma me ka zo yi nan? Kana da buƙatar wani abin ne? Ya ce a'a, kada ki zaton ni ma irin Karim ne, ni ba irin Karim ba ne ba. Ta ce idan ka ga ka fito kawai ka min magana kai tsaye, in kana buƙatar wani abin ne ka min magana. Ya ce a sam ba haka ba ne, amma ina jiran ki kawo min lemo, ina sama. Ta ce to shi kenan zan kawo ma yanzu. Yana fita sai Karim ya shigo ya tsaya a gabanta. Ya ce yadda na ce miki kaki sako kuma kika sako. Saba ta ce ina jin yunwa ne, ba yadda za a yi, dole ce ta sa na sako. Ta ce amma abin da nake so da kai, ka bani na zauna a nan na ɗan wani lokaci. Karim ya ce zan baki ki zauna amma bisa sharaɗi ɗaya. Za ki zauna ne a matsayin aiki a gidan nan, da abin da na sa ki za ki. Ta ce to shi kenan na yadda. Sannan ya juya ya tafi ya ce baƙina suna son shinkafa, ki kawo musu ita yanzu. Ta ce to shi kenan. Karim ya zo ya tsaya, Saba ta kawo musu shinkafa a kan plate. Ya ce oke ban gabatar da ke a wajen abokanai na ba ko? Ya ce kin ga waɗannan gaba ɗaya abokanai na ne. Ya ce abokanai na zan gabatar muku da wannan aikin tawa, ita ce a matsayin baiwata mai min aiki. Abokinsa ya ce kai hakan ya yi kyau, amma yaya sunanki? Ta kalle shi ranta ɓace ta ce Saba. Ya ce sunan ya yi kyau, ya yi daɗi, kuma ke ma kina da kyau sosai. Karim ya ce duk abin da nake bukata, Saba da safe, Saba da rana, Saba da daddare, komai da komai dai kawai Saba nake cewa. Yadda ka san wasa kawai suka kama dariya. Sannan ɗaya daga ciki ta kalli Karim ta ce masa, Karim za mu iya samun lemo mai ɗumi? Ya ce me zai hana, ki wa Saba magana ta ji ta kawo miki. Ya ce to shi kenan. Saba ta ce bara na je na kawo miki, kakki damu, ki bani minti ɗaya. Zira tana zaune a cikin ɗaki tana ta kuka, sai ta ji message ɗin Umar ya shigo cikin wayarta. Tana ɗaukowa ta duba ta ga kuma Umar ɗin ne. Tana duba ta ga ya ce mata kina lafiya. Tana duba kawai sai ta goge message ɗin, ba ta mai da amsa ba. Sai dan ta buɗe jakarta ta ɗauko wani ɗan handkerchief. Tana buɗewa sai zoben hannunta ya faɗo daga ciki, wato na aurenta da Umar. Sannan ta fara kuka. Ta ce ya Allah na roƙe ka fitar da mu daga cikin wannan yanayin. Umar yana zaune a ofis ɗinsa yana jiran message ɗinsa ya dawo cikin wayarsa. Ya riƙe wayarsa a hannu. Ya ce har yanzu bata dawo da amsa ba. Sannan ya kira ta, ta ƙi ta ɗaga. Umar ya ce shi kenan, komai ya zo ƙarshe Umar, kada ka damu. Sannan ya ajiye ya ɗauki wani fayil a gabansa. Yana ɗaukar fayil ɗin shi ma ya ajiye shi, ya fara fatali da kan kayan bencin gabansa. Ya ce ba zai yiwu ba, ba zan taɓa bari haka ta faru ba. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirin na wannan rana. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin yadda za ta kaya da Umar. Shin ko Umar zai ɗanɗana irin wahalar da ta sha da Zira ta sha a baya, ko kuma za ta zo mai da sauƙi? Ku biyo mu a sannan a hankali domin ganin yadda za ta kaya, kuma kada ku manta da